kamar yadda kuke gani ga nan a Facebook yanzu. Ta inda zamu fara zamu je ne kan searching, sai mu searching Teespring kun gani gashi ya fito Teespring t-shirt campaign, amma ba shi da mace sai mu shiga teespring.com. bari mu je, idan muka je Teespring gashi sai mu ce, idan muka zo ƙasa za mu gani gashi nan wani styles. kun gani wannan rubutu ne kawai yayi, gashi sai ya sa wani dan hoto haka na alaman masu irin kullun nan haka. kun gani bari mu je cikin group ku ga na mutanen da suke yi irin wannan aiki. teespring.com, wannan tweet posting din mu ne a Teespring. Legends of a hanging tree. So what is this? Oh my. Teespring. Why is Teespring? Let me back to the here. Teespring.com. Teespring t-shirt. What? Kun gani? Gashi ga irin aikin da yake, gashi ya aza link na shagon shi kenan. Ka danna zai kai ka inda zaka siya wannan rigan, sai ka je ka siye, su aika maka da ita duk inda kake. kun gani kamar shop ne na online. kun gani wannan ga irin wanda yayi, gashi nan na gani, gashi wannan ga kuma wannan ana gani. bari mu je kasa. kun ga wannan, kun ga only wannan fulawan yasa, kuna gani gashi wannan only wannan fulawan shi yasa, only wannan fulawan yasa na gani. wannan ma gashi wannan shi kawai yasa, ana gani. wannan kuma gashi ya sa hoton fruit ne, na gani gashi ya sa hoton fruit ne. wannan kuma gashi ya sa think tweaks. to haka za ku yi ta gani, gashi ya sa ya aza link din shagon shi, duk wanda yake so. kun ga wannan abin da ya sa, to haka za ku yi ta gani, haka za ku yi ta gani. idan ka je kai logo mai kyau ka zo ka aza, za ka ga yadda za a yi wasu son shi insha Allah. bari ka gani gashi na gani ga logo kala na gani gashi. yanzu bari mu je can cikin site din na teespring.com domin ku gane ma idon ku. bari mu je, ga mu mun zo kan Chrome browser tamu, sai mu ce teespring.com. ana gani teespring.com gashi ya bude, ana gani gashi ga fotuna abubuwan da ake. ka ce misali idan kai sabon account ne gare ka, ni na da account a ciki, to amma idan kai saka bude sabo ne zaka ce start designing. ana gani shi gashi nan ko kuma wannan na sama gashi, duk wanda ka danna zai yi. bari mu dai mu danna wannan na ƙasa, sai mu ce start design. kun gani gashi ya wuce. suka ce your name or brand name, sunanka ko kuma sunan yanda kake aikin ka ko logon ka shine brand kenan. sai email address kenan, sai password, sai confirm I'm not a robot, zaka danna sai confirm din ka shikenan, sai kai sign up. to mu bari mu shiga namu ainihin namu, wannan na shigo ne in gwada muku. bari in tsaya da bidiyon in yi login din nawa domin ku gani a cikin. yawwa kamar yadda kuke gani gashi na riga da na yi login din account dina, in na zo kasa. kun gani gashi ga wannan gashi pickup ne. kun ga gaya $22.60 per cap, per pickup kawai, just pickup, no styles, no any styles. ana gani. sannan ga wani 21 da riga ta da logon sojoji, $21. ana gani. a haka kuma suke yi, suna samun riba, suna samun kuɗaɗe. kun ga yanzu wannan gashi nan, wannan ga an rubuta create, da na danna zan yi create. ga irin kuma design din da za a bani, bayan riga ne za a bani in yi. wannan kuma gashi, wannan kuma cups ne za a bani, da na danna wannan wurin create din nan
wannan wurin create ɗin da na danna za su bani cop ne, zan je in yi mai styles. Sai wannan kuma, sai wannan shi kuma za su bani gabar riga ne. Wannan gashi nan na farko inda hoton mutum ɗin nan. Idan na yi biyu all kuma, bari ku ga abin da zai faru. Bara na tsaye. Bari mu yi create na wannan kenan. Wato za mu yi gabar riga kenan, sai mu ce create. Gahi kuna gani kam gashi sun ba mu jikin riga gaba ko, sai mu ce design. Misali ce design. Misali wannan preview kenan, sai mu ce misali gashi sun ba mu iya wannan, iya nan, iya nan ana gani, iya nan. Wannan ga wani layi nan ya hito, to iya nan ne za mu iya yin design ɗin mu. Duk wani design da za mu yi ciki, iya nan ciki ne kawai za mu iya yin design. Sai mu zo mu ce font. Misali gashi font sun ba mu font inda za mu abun nan, sai mu ce customize. Kun gani, bayan mun ce customize gashi za mu ɗauki kalan rubutun da muke so. Idan muka yi adin nan gashi wurin add image za mu iya ɗauko. Bari mu ɗauko logon mu. Misali mu ce add image. Misali sai mu ce add image. Misali add image. Misali mu ce muna so mu sa wannan. Misali gashi sai mu ce done. Misali ana gani gashi sai in ce continue. Ana gani, gashi na yi continue, yana uploading artwork. Sai mu ɗan jira shi kaɗan, bari na tsaya da ya ɓata mana lokaci. Yauwa kamar yadda kuke gani gashi na riga na aza styles ɗina ya riga da ya hau. Idan kuma ina so in canza kala, kun ga na canza kala ko, lokacin na tsaye da bidiyon ne shi yasa. Bari in koma, kun ga ya ce min your file failed to upload, retry. Zan sake kenan saboda bai yi uploading da kyau ba. Sai in dawo in ce bari in fara canza mashi kala ku gani. Misali in ce ina son wannan kalan, gashi zan zaɓa wannan wurin kenan. Wannan gashi na zaɓi wannan kalan. Sai in ce okay, sai in yi back. In na yi back, discover, sorry, in ce zan koma in yi uploading na image inda na ɗauka. Sai in ce image, where is it? Gashi ko, in ce okay, sai in ce done. Na gani gashi ya hau. In na so zan iya rage mishi girma. Duk da wancan yana nan zan iya cire shi. Wannan sai in rage mishi girma. Ce ina so ya tsaya santa. Ce okay. Yawwa ya danganta, sai ka tsaya ka sassaita shi yayi kyau, ya tsaru da kyau. Sai ka jira yayi uploading. Ya koma idan kai ƙasa wurin advanced ɗin nan kenan. Wannan kenan, wannan arrow sai ka danna shi. Idan ka danna shi zai baka daman wannan kenan. Wannan bayan riga ne kenan, yanzu nake masa styles. Ga kuma gaba riga nan. Idan na dawo za ku gane shi. To haka dai za ka yi ta yi. Kun gani ga baya plain, ga gaba riga lafiya lau. To misali bayan rigan kuma in ce ina so in mishi wani abu. Misali sai in ce wannan gaba kenan ya dawo. Misali wannan in koma, bari customize.
amma danganta network ɗin ne yake ɗan bin matsala. Wannan kuma wurin da za ka yi setting price ne. Misali in ce ina son ta kasance, misali in ce ina so in sa ta $15.99. Dan idan za ka fara no profit, ok, sai in ce misali sai in ce 20.99. ok, idan bai kai 20 ba to profit ɗin ba za su samu wani abu bane, shi yasa a cikin profit ɗin shi yasa. A gani sun ce ga yanan ma sun ce tip most creators price this product at 26.99 kenan. Sai bari mu bashi at 26 ɗin mu ce ok. Gani a profit nan $10 kenan ma ne kusan profit nasu. Sai in jawo wannan kuma idan ina so in yi adin ɗin text, misali bari in ce bari in yi wani adin ce ina son aje wani text, misali ina so ya zauna nan, misali bari in ce legend, bari in ce legend, in ce legend, misali in ce legend. Ya sa waccan bata goge ba, ce legend. Legend gashi legend ɗina ya hau. Zan iya zuwa nan where is it, yawwa gashi zan karantar da shi, in tsaya in sassaita shi. In jawo yanzu in ba shi bob mai kauri kenan gashi, sai in ba shi kalon da nake so, misalin ce ja, yellow ko green. Misali bari in bar shi wannan green ɗin haka, shi zai ɗan yi kala da bishiyar nasa. Sai in ce ok, gashi nan duk zai ka iya sassaita, za ka iya ma caccanza abubuwa gashi nan da dama. Ana gani ga nan tun daga saitin rubutu ya danganta daga abin da ka sa. Na gani misali sai in ce continue. Na gani gashi ya danganta daga irin riga, ga mai guntun hannu ga mai dogon hannu, classic long sleeve. Gashi nan dai duka za ka iya zaɓen wanda kake so ka buga. Gashi nan kome da kome za ka iya dubawa. Yana da sauƙin aiki sosai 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 sosai. Yana da sauƙin aiki ƙwarai da gaske, kuma gaskiya za mutum zai ji daɗin amfani da shi sosai. Sai mu ce continue. Da ya kamata mu ce selected, mu zaɓi wadda za mu yi, sai mu ce continue. Yawwa kamar yadda kuke gani gashi riga ɗaya na mastyles. Kun gani riga ɗaya na mastyles, amma gashi sun ba duka wani riga da yake wurin za su aza mashi styles. Kun gani ga wannan base, kun gani gashi wannan cuff ɗin ma yanzu haka idan ka juyo za ka ga hoton ne sun riga sun manna shi, sun aza shi. Wannan ma kun gani gashi suna ta ɗorawa da kansu, za su dinga ɗora shi. Iyakan ka kai aza hoton ko kai styles ɗin. Wannan agogon shi ma da kuke gani za su ɗora mashi ne, saboda na riga da na yi makin ɗin shi. Wannan ma kwaban wayan na riga da na yi makin ɗin to da zaran sun ka gama makin gaba ɗaya kowane ya hau, yana danna continue za su wuce. Kun gani zan ada description ne na, kun gani wannan na wuce wannan step ɗin kenan, na wuce wannan step ɗin, wannan step ɗin na riga da na wuce shi. Wannan gashi nan, gashi nan inda na zagaye da jan nan na riga da na wuce shi. Wannan styles ɗin ma gashi na riga da na wuce shi. Yanzu sura wannan launch ɗin kenan. To yanzu abin da za a yi sai in yi haka, sai in zo in ɗora title na sunan abun nan ɗin. Misali kamar in ce tree of menene sunan dabino ma da turanci na mance, bari in yi search in gani.
yawwa date kenan ko, sai in ce date palm, sai in ce date palm kenan, yawwa sai in ce date palm photo, date palm photo, date palm photo in ce, sai in zo in rubuta description ɗina. Idan na rubuta description na abin da ya kunsa kenan, bari in tsaye domin in ɗauko description ɗina na aje. Yawwa kamar yadda kuke gani ga yana rubuta description ɗina, duk da description ɗin ba wani gamsasshe bane, amma dai na yi ne saboda misali. Na ce thank you for visiting my shop kenan, ya kamata in sa ma to visiting my shop, misali in ce to visiting my shop kenan, to visiting my shop, our product is higher quality. Kun gani ya kamata ka tsaya ka tsara description ɗinka da kyau. Idan ka tsaya ka tsara description ɗinka da kyau, kun gani suna so limited to 250 characters, ya danganta daga yadda kake iya yi, ka dai cikakken bayani gamsashe. Idan ma ba za ka iya yin bayani da turanci ba, za ka iya rubuta bayanin ka da Hausa. Misali za ka iya shiga message, ka zaɓi wani number, sai ka rubuta message ɗin, bayan ka rubuta da Hausanka sai ka copy, sai ka je Google. Idan ka je Google sai ka sa Google Translate. Idan ka sa Google Translate kai sacin ta fito, za ka sa sai ka saita Hausa da English su yi maka converting zuwa English kenan, sai ka danna kai pasting. Kana yin pasting za ka ga ta koma maka real English, sai ka zo ka saka na duka wannan bayan da kai da Hausa shine yake cikin wannan English din. Google ta sauke maka komai cikin ikon Allah. Yanzu bari mu dawo kan bayanin mu. Yawwa sai nan inda aka ce advanced, ana gani gashi, gashi za ka iya sa URL naka da mi dai, duka wannan dai ba ma wani bukatan shi. Wannan kuma visibility control, who could see your listing, public ne kake so su ga kayan ka koko dai, to dama abin sayarwa ai dole dama public ake so su gani, mutane ake so su gani. To wannan zaka iya add to existing store, zaka iya sawa launch listing, kuma zaka yi launch din shi ne a yayin da kowa zai gani. Da an zo an yi, za a yi ta zube ma, da an zo duk wanda ya zo ya siye za a yi ta zube maka kuɗaɗen ka ne. To amma abin tambayan shi ne ta ina za a samu kuɗi. Wanda bai kalli darasin Pioneer account da muka yi ba baya a tashar mu na ɗayan tashar mu, to insha Allah dai duk da haka za mu dai maimaita da ake buɗe Pioneer account a wannan darasin namu, ko kuma mu aje muku link a kasan description na yadda za ka buɗe Pioneer account. Ba sai mun yi wani darasi ba, za mu aje muku link ɗin gamsashe insha Allah. Kun gani yanzu sun ce congratulations, date farm photo is now live. Ana gani gashi nan edit view listing or edit listing. Kuna gani ga adadin product ɗin da muka buga nan. Kun gani wannan kwabon wayan, kun gani gashi anan, kun gani gashi nan ya fita. Kuna gani, kun gani komai da muka aza, ga cup, ga komai, ga kalolin riga, ga watch ma. Watch kuma ba za ka gane shi ba, dole sai in ka siya je hannunka. Ana gani gashi zan iya sharing URL ɗina kamar yadda na nuna muku wasu suna yi a Facebook ɗin nan. Zan iya yin share ɗin shi, zan iya create another listing, zan iya kuma creating ɗin wani listing kenan daban gashi daga ƙasa. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine code ɗina, gashi promo code kenan. Wannan na boost selling by offering your fans this code a discount. Gashi wannan type na wannan expiration ne 1 month kenan, activation. To ya danganta dai, wannan zan iya connect da social media na. Misali bari in ci connect my social media, misali in ci connect my YouTube channel. Yawwa kamar yadda kuke gani kayana dai ya riga da ya hau online. Yanzu duk wani wanda ya zo zai iya visiting ɗina ya ga kayana kuma ya siyi kayana ya aje min kuɗina. Bari ku gani, sai in ci misali copy URL. Yawwa kamar yadda kuke gani nan, wannan shine store ɗina na ciki, saboda wannan shine farkon wanda na kirkira a wannan babi. Wannan
da kuke gani ga yanan wannan hoton icen da kuke gani, wannan cover profile ina ne, wannan kuma na ƙasa su ne styles listing ɗin da na yi. Wannan yadda zai bayyana maka ne a waya, wannan yadda zai bayyana maka ne a kwamfuta. Wannan da kuke gani, wannan da kuke gani inda aka yi wannan babban, wannan kenan, wannan zai bayyana maka ne idan ka buɗe shi da kwamfuta zai buɗe maka a haka. Wannan kuma da kuke gani shine yadda zai buɗe maka ne a waya. Sun bani misali ne tunda na yi viewing ne na store ɗina. Wannan kuma sai kuma wurin payout, wannan sai wurin payout, ga payout kenan. Gani current payout amount, gani sai na zo na saita shi ma ban saita ba saboda sabon account ne, ba ainihin account ina bane. Na buɗe ne dama dan in maku misali ne. To sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.